babu wani mutum da ya isa wallahi ko gwamna ne shi da zai gayyace mu a titi ya ce wai yana kiran mu zo a yi wani abu ba abin da ya dame mu ko Hisbah ko ba Hisbah ba. Mun kamfani ne da ni ina biyan tax ina da ma'aikata ina da komai daidai so ba kuma wani wanda ya isa ya zo ya ce wai iya gayyata ta a titi ba zai yiwu ba wallahi babu shi. Ban sani ba ko suna da wasu 'yan fim din ba za ka ga ranar ta zo Allah ya sa su bar abin a haka ba wani dan fim da ya san kansa wallahi da zai ji. Mun gama da ƙananan yanzu za mu mun kuma juyo kan manya. Ƙarashin zancen shi da mun gama da ƙananan 'yan iska yanzu za mu taho wurin 'yan iska wanda muke wa kallon malami da zai ja mu a jiki ya sai. Yanzu da Allah jama'a zan muku wani tambaya guda ɗaya. Idan Yahaya Bello gwamnan Lokoja ya fito gidan rediyo ya ce yana neman 'yan fim da Allah kana ga za su je ko kuma za su tsaya cewa bai gayyace su da takarda ba. Wannan fa da yake maganin ba za su je ba a gayyace su kamfanin su ba. Inda zai kwanta bacci yayi mafarkin cewa Yahaya Bello na son ganin shi billahi lazi da safa da ka kira wayin zai ce maka ai a titi ya kwana dan yanzu haka ma ya wuce abaji ya kusa shiga Lokoja. Kai ka ji ba za su je ba ya gayyace su a titi dama ku kamfani ne nan in rara zai raba 50,000 ko 30 sai dai mu ji an fito social media ana cewa da babu wance rara ya ce su zo su karbi 50,000 in kamfani ne ya tura kamfanin mana kowane kamfani a ce tsofaffin ku kaza ne gashi nan ku babba su ku yan social media ne fa a social media aka san ku a social media za a gayyace ku kuma bari in ga muku abin da mutane ba su gane ba. Dalilin fitowansu da suke suna wannan complain shine haushin yan TikTok suke ji amma yan TikTok gayyata a social media sun je su a matsayin su na yan fim waye sai gayyace su a social media waye sai zo gidan radio ce iya neman su to me kuka fi mu ba dan fim din da ya fi mu babu dan fim din da ya fi mu ba dan fim din da ya fi mu hasali ma wani gudunmawa da muke bawa al'ummar mu ba wai muna alfahari ba kai ma mun yi alfaharin ai mun yi kai yanzu kawai sai ka ji ai gwamnan Gombe na ne yanzu na gwamnan Gombe zai fito gidan rediyo ya tsaya ni ne gwamnan Gombe ina neman yan fim kana tunanin mutanen da tsaya sai ya kawo musu takarda na rantse da Allah an kaje Kano lan sai ka rasa mota dan sai an kwaso motocin gunnan gaba daya an tattara su an yi Gombe da su ko binciken me za su je yi ba za su yi ba amma da ke malamin addinin musulunci ne ga yace su a an raina addini bari in ga maka wani abu da Davido da Wizkid mun dan su international mawaka ne da duniya take kallon su yau da wani pastor zai fito a Lagos a gidan rediyo ya ce ina neman wani da wani na rantse da Allah da Annabi a 24 hours ko a wata ƙasa suke sai sun dawo sun yi convoy da al'umma su sun je kuma sun tsuguna a gaban shi saboda su nuna mai suna respecting addinin suna respecting mutanen su amma sai mu malamin addini kamar Daura wanda ya ba addinin musulunci gudunmawa saboda ya fito to ko ba a matsayin malami ba wannan matsayin uba yake a wajen ku ya kai ya kira ka kai zo da kadara ka zo Daurawa dai ya kai ya kira ka a titi ya ce ma zo ka zo cikin girmamawa da mutuntawa an ce malamai su ne magada annabawa wannan ba kuna nuna mana ko annabi ne yake raye wallahi tallahi ba lalle in ya kira ku kuje ba saboda kun rena malamai duk wanda ya rena malami ya san wa ya rena wayannan malaman su suke zuwa mana da sakon da sakon annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a bakin su muke ji amma sun kira kun ce ba za ku je ba saboda malami ne kai yanzu abba gida ya fito gidan rediyo ce ina neman mu a Kano kai har ka isa ka ce bai kama takarda ba kai ka isa ka ce bai kama takarda ba to billahi la ilaha illa a Abuja muke muna kallon ku kuna ebo mutanen ku zo kuna so ku ga wani dan majalisa ku yi sati biyu a hotel kuna jelan zuwa ku ganshi ba ma fa kiran ku yayi ba saboda kun zo maular ku za ku yi sati biyu kuna jelan kuna so ku ganshi bai ba ku dama ba wasu haka za ku koma wasu kuma dole ko za a mutu sai kun ganshi amma malamin addini ya kira kun ce bai isa ya kira ku ba saboda malami ne akwai wani wayri mun ga na rantsa da Allah da Annabi wai sunan wannan dan majalisar naku ne ko sanata billahi allazi ba gidan rediyo ba ko tek sai mutum ɗayan ku ya ce iya san ganin ku kaf din ku sai kun tashi kun je kai in ba za ku je Hisban nan ku je fa duk wanda bai je ba na rantsa da Allah muna da hotunan ku da kuke zuwa Maiduguri ina kuke campaign a saman mota da wallahi mun tara duk wanda bamu gan shi a Hisba ba ko in ba sai ya haɗu da fushin mu ba Allah ya tsine mu kaf ku je duk wanda yake jin dan iska ne shi dan Allah kai ya je Hisba dan Allah kai ya je kaf ku je